akan makallahu wace dabba ce shari'a ta bayyana a yi layya da ita. Ta ai dabbobin layya guda 8 ta azwaj suna kilayya da su. Duk wata dabba ko halal ce kaman kaza da talo-talo da wannan duk ba layya da su, amma halal ne a ce. Thamaniya ta azwaj wato shine raƙumi da raƙuma. Sa da saniya. Rago da tunkiya za ce? Rago da tunkiya, sannan bunsuru da akuya. Da su ake layya. Amma wanda zai layya udhiya an fi so ya yi da nama mai daɗi. Kun ga nan tunkiya da rago sun fi daɗi. Sannan ma'iz, sannan a fara saniya, sannan a ji ragumi. Amma wanda yake haji, da yake ana so a ciyar da fakirai ne, an fi so kai da babban dabba, kai da ragumi, sannan saniya, sannan rago, sannan tunkiya abin nan. Akasin layya, amma layya tun da na gida ne an fi so mutum da nama da fi daɗi. Akan mukallaw, za ka ji wasu malamai sai su ce akan so a samu shi rago wanda akwai wani alamu haka a jikin shi ko idan shi ya kasance round din an samu akwai baki hatta kofato da soto ban san. To da mai mutum zai layya abin da layya fa tana kaddama kamar da Allah ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah kuma kai ma Allah yanka. Sun zaka kaddama ma Allah abu qurban, me ya kamata kai ka samu ragon da yafi daraja da kima da cikakken halitta, kahon shi bai karye ba, abun nan sifan shi ta zama kamilallar sifa. To shi ne ake so, mai kiba ba ramamme ba, ba gurgu ba, ba mai ido ɗaya ba. To don kuddama zuwa ga Ubangiji. To akar makallahu, dangane da za ka ga akwai wanda bai da halin yin layya zai ci bashi, zai yi ma albashin shi ba zai iya layya ba. Shari'a ta to wannan layya ba wajibi ba, wajibi ba ce wanda zai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wanda ba zai iya ba Allah bai kallafa mishi ba. To ita kaman ragon za iya yanka shi ga gida koko sai dai shi mai ragon ai mutum zai yanka wa kanshi, kuma zai iya yanka in saniya ce zai iya yanka ma har mutum bakwai ma. To akan makallahu, wanda yanka dabban layya shi kafin liman ya yanka? Ya yanka nama. Sai an jira liman ya yanka, limamin gari. In ba liman a garin, to garin da ke mujawir na kusa da su sai sun jira. Irin nan tun da dai ana sallah karfe 9. To ko da mutum bai samu idi ba ya jira zuwa kamar 10:30. Na'am. 10:30 yayi. Ya yanka shi kenan insha Allah. Na'am. Akan makallahu, in liman ya kasance bai da dabba, domin gaskiya wannan ya faru kusan so uku kenan, sai ya tashi sai bani ya ce to jama'a Allah bai hore mun abin layya ba, don haka kowa ya je layya, to ya wannan a shari'a? To irin wannan gaskiya limamin ya yi kuskure. Kuskuren da zai yi shi ne ai ba sai dabba ta liman ba. Sai a ce cikinku waye ke da dabban yanka, sai a zo da ita liman ya yanka. Liman ai wannan kamar dai kabbara ne, ba kabbara sai liman ya yi. Sun ko bai da shi sai za a yanka ta wani ai. Amma dai shi ya fara, domin shi ne sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da yanka sannan mutane suka yanka. Saboda haka limamin da ya san bai da shi, to ya tambaye cikin mamu waye ke da rago ya kawo a yanka, ba wai lalle sai ya ce ba. Shi dai abinda da ake so liman ya fara yankawa kafin a yanka mutane, don rike wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Akramakallahu. To in har hakan bai yi ba fa, la su ta yi, la su ta yi, tunda la yukallifu Allahu nafsa, duk abinda yake a addini mutum bai da karfi a kan shi. Na'am. To Allah ya yafe shi. Na'am.